Yawwa, kamar yadda na yi alkawari zan dawo a kan ci gaba da nuna shi wajen setting cash out, yadda mutum zai setting din shi a payment method din shi. Yawwa, so kamar hakan ka zo wajen setting and cash out, so sai ka danna wajen account setting, sai ka zo nan wajen account setting. In ka danna account setting, so zai bude maka, so kamar haka. So kun ga profile setting yadda za ka yi arranging. So ga security setting in kana so ka canza password ɗinka. So ga wajen set payment methods. So kamar nan wajen ɗan ƙaramin ɗan ɗigon nan haka, so mutum zai taɓa shi. In ya taɓa shi kamar haka, to ga jadawalin biya. Akwai PayPal, akwai Cash Apps, akwai Bamu, akwai Bitcoins, akwai Belly Check. So nan an using da PayPal. So kamar zai zo nan haka ya kawo ka kamar haka nan wajen enter your PayPal email. So na abin da ake so kawai zaka sa email ɗinka na PayPal wanda ka yi riga ka buɗe account ɗin da shi, kana sa shi a wajen. So ko sai ka zo nan ƙasa. In ka zo nan ƙasa, sai ka danna nan wajen add payment methods. Kana danna shi, so successfully kawai zai receive, zai tsaya wajen active din nan. In ya tsaya wajen active din nan, automatically ko da kudinka ya shiga, zai shiga ta email ɗinka, zaka ji alert. Saboda ta email ɗinka zaka ji alert, sai ka sa bayanan bankinka, sai ka shiga PayPal account ɗinka, sai ka sa bayanan bankinka, sai ka transfer ɗin kudin, sai ya koma kan bankinka na gida. So yanda abin yake kenan. So bari mu dawo menu. So muka dawo menu, yanda zaka gane cewa wancan aikin da kai a baya, yanda zaka gane cewa percentage ɗinka na tafiya, sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa wajen cash out. In ka taɓa wajen cash out, so zai nuna maka. So ga yanda abin yake. Wanda suka yi amfani da link ɗinka, wanda suke shiga su yi aiki, click ɗin da suke yi, so nan zai percentage ɗin nan zai dinga karuwa, ya kai 100%. nan wajen zai kai 100%. sannan kuma invite, wanda kai inviting din shi ya riga ya register da link ɗinka, shi ma za ka ga ya completing, ya kai 100%. sannan kuma aikin da ka gabatar na wajen shi sobe, to nan zai dinga nuna shi ma zai kai 100%. sannan kuma referral commission, aikin da referral commission din da ka samu, wanda suka yi amfani da link ɗinka, shi ma zai kai 100%. So the main abu da ake so ake bukata a nan shine wannan sobe din. Sobe nan shi ya zamanto cewa ya kai 100%. So in ya kai 100%, so kun ga ko invite ɗinka bai completing to 100% ba, ko referral commission ɗinka bai completing 100% ba, so in Allah ya so yadda a sobe ɗinka ya kai 100%, zaka zo ka sa zaka zo kawai already zaka danna nan ƙasa. Dama already can wajen mu yi magana akan yadda zaka shiga kai setting ɗin account ɗinka na biya. Kana zuwa kawai zaka taɓa nan request payment. Kana danna wajen request payment ɗin nan, automatic kawai kuɗinka zai tafi. Sannan kuma an kai setting ɗin shi, duk kuɗin da ka tara balance ɗinka a nan zai yi balance, nan zai dropping. In yi dropping kawai direct kana danna request payment, automatic kawai kuɗinka zai riga zai tafi insha Allah. Za su nuna maka successfully ya tafi. So kun san yadda transaction yake wa gida da waje, within zai ɗauka 24 hours kuɗinka zai dropping a shi PayPal ɗinka. So kun ga in kuna shiga za ku dinga ganin yanayin new payment ɗin da ake biya, wanda already sun riga sun kammala aikinsu, ya kai 100%. So yanda abin yake kenan. Sannan kuma akwai hanyoyi dai kala-kala wanda za ka dinga gabatar da ayyukanka. So yanda abin yake kenan. Akwai wani bayani kuma insha Allah zan ɗora wani bidiyo yanda zan ci gaba